a rana. Jargaba oil. Mai mai inganci, mai mai ƙarin lafiya. Don samun shi cikin inganci da rahusa da kuma sauki don siya sari ko da ɗaya. Babu ruwanka da shawara sai ƙarin sinadarai da yawa da ke cikin shi don ƙarin lafiya. Hello. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Jahilin malam. Jargaba oil ɗin da na zo a sa. Na zo in siya maka. Saboda yanzu nan yarinya ta an yi tuwo. Ta ƙi ci wai dole sai an sa wannan man. Za ka yi amfani da shi. Yaro ko babba saboda ba ya sa shawara sai ƙarin sinadarai na lafiya da ke cikin shi. Garja ka je ka an so da shi. Kana nufin har na ciki ma yanzu idan ya sha wannan man lafiya lau ya ci abinci da shi. Tun kafin a fiye ne nake sha. Na rantse da Allah. Allah. To bari je an so. Je ka an so da shi. Gashi. Ka amince? Ka sai kala daya. Na sai kala guda. Na sai kala guda. Na gode, a huta lafiya. Ba wani abu mana. Na? Ba wani abu mana. To da na kama kuɗi. Kuma ba ka wani abu? To kuɗin nawa ne ba aiki nake a wurin ba? Za ku iya samun mu a Amal Complex da ke Central Market jihar Kaduna. Sai kun zo. Jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani sunana Aminu Sai da Kaduna wanda aka fi sani da jahilin malami Arewa Comedian. Ina godiya ga dukkanin masoyin mu na nisa na kusa masu kasancewa da mu wato a shafukan mu na YouTube, Facebook, Instagram. Kamar pejin mu na YouTube. Idan kana da buƙatar kallon shirye-shiryen mu a kowane lokaci idan muka saki, zaka iya subscribe din channel din mu mai suna Jahilin Malami Comedy ko kuma Arewa TV ko kuma Rayuwar Marayu TV don kasancewa da kyawun shirye-shiryen mu domin samun nishadi a kowane lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da mu a shafin mu na YouTube ko kuma Facebook. Mun gode.